Assalamu alaikum. Auta dan gwale shalele yanzu nake maganan keran halak. Auta wa ta boki ne? Kon Allah. Ina jin dai wannan ya kunno ta daga makarantar. To zo in ji waye ya taba ki malaman ku ne koko a ɗaliban ne in dauki mummunan mataki akan mutum. Dan ni akan ki zan iya zuwa ai komai da ni. To ɗaliban ne ko malama? Ni gaskiya abubuwan da kike yi ne ba na su. To me na yi ni ga ya masa yin ɗaukar makaina mataki da kai? Gaskiya momi ki sa wa'annan yaran makaranta muke tafiya tare. To in ban da abinki ta yaya za a in sa su makaranta su da suka zo aikatau? Na ga ɗauko su ne a ƙauyen nan da ba su da raɗaɗin takaicin da abin da suke ciki. Sannan suna ci suna sha. Ina kai su aiki kamar Qatar, Saudiya, Oman da sauransu. Suna zuwa samu kuɗi su zo su kare mutuncin kansu, su kare mutuncin iyayensu. Gaskiya momi fa kin ga fa duk fa abin da ake yi a nan gidan ina sanafa da hankali na duk kai kawo din da ake da jika ka dawo na sani. To me ake yi? Na ga yan aiki ne ana so za a zo a dauka ko? In aka je aka yi aikin nan aka dawo kuma yi kenan. Da ake wannan ba ma'aikata nake bawa ba? Ai tara kuɗin nan da nake yi dama saboda ke nake tara su. Kada in faɗi in mutu. Ke ma ki koma kamar su abin tausayi. Gaskiya kin ga momi ni fa dukiyarki in dai ni kike nema a ƙwara ma ki daina saboda na tambayi malamin makarantar mu ya ce kuɗin da kike samu ba ta halak ɗin ke ba ne. Ni nan? Shalele, wannan yarinyar nan gaba fito na fito za mu rinka yi da ita. Bari zai in je kanta ta wannan koke-koken nata. Kenga! Yau kuma da wace abun kika zo mini da shi? Ba tashin hankali bane ba komai ba kawai abin da nake tunani kin ga Hajiya ba ta da lafiya kwana biyu ba mai kula da ita yanzu abin da nake so da ke idan muka jawo Hajiya a jikinmu muka kula da ita sosai da sosai yadda ya kamata idan ka barke ita ma za ta kula da mu. Haka ne. To ke a ganinki me yasa kika kawo wannan shawaran idan muka yi haka? Riba me za mu samu a game da janyo ta a jiki? Yawwa yar gari. Ribar da za mu samu guda ɗaya ce yanzu mu je mu siyo abinci da kaza da komai mu haɗa rigicip mu kai mata. Mu janyo ta a jikinmu sosai da sosai mu kula da ita. Kin san me riba haka? A cikin kuɗin haya za ta zabge mana rabi ta ce mu ba da rabi. In ta zabge mana rabi ke koma ta ce mu bar shi ma in ta ga dama mu kula da ita sosai da sosai mu janyo ta a jikinmu yanda za mu nuna mata dai bilhaƙi da gaskiya muke janyo ta a jikinmu mu kuma mun san me hakan za ta mora mana ko ba haka ba kawata. Gaskiya kuma kin kawo shawara mai kyau fa kawata. Ai ni akwai tunani sai dai in ban zauna ba. In dai tunani ne. Ga dan banzan sa abin duniya ta iya ci a cikin. Bari yanzu in shiga ɗaki in je in ɗauko kuɗi na ke ma ki je ki ɗauko kuɗin ki mu je mu siyo mu haɗa mu kai mata koya kika. To shikenan ba damuwa. Bari in je. Hajjo, abin da yasa na je na kai ki wannan gidan saboda ki je ki samu ido akan wannan yarinyar Murja. Ki sa mata ido duk motsinta a gidan ya zama akan idon ki kuma kar ki kuskura ta gane cewa sa mata ido kike yi. Sannan duk abin da ta sata ki riƙa lissafi. Ke ko rubutawa ne ma ki riƙa yi don ki bar labari. Saboda haka na karɓi ɗakin ko baki gane ba. Duk iya takun da take a cikin gidan ki tabbatar kin naɗe tsaf ki dinga ganin abubuwan da yake tafiya. Tunda yarjejeniya muka da ita yanzu na ji shiru. Kada ki sake a gane kin sa mata ido. Duk abin da take ki na ki gaya min. Duk iya sata da ta yi a gidan kuma in ji labari. To shi ke Hajiya insha Allah Musa ido ma ba a samu ba. Yi nake balle an samu. To ai shi kenan. Ki je Allah ba da sa'a. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Hajiya ina wuni? Lafiya da An wuni lafiya? Hajiya ina wuni? Ya jiki? Jiki da sauki alhamdulillah. Ya jikin? Sauki. To Allah ya ƙara sauki.
Yawwa. Wallahi Hajiya ai mun ga kwana biyu ba kya fitowa ne nace to ko jikin naki ne ya masa bari mu zo mu duba ki. Wallahi zazzabi ne. Wallahi amma muka tawo miki da dan wani abin tabawa haka. Ha? Ke ki fita daga ido na da rufe kin ci ko? Yaushe muka fara wannan harka da ke ta ayo girki? Ke da na san ki baki da kunya baki da mutunci har ma ki samu karfin gwiwa yi min girki? A shakka. Hajiya haɗaka muka yi muka ce bari mu kawo miki. Ca ne muku min haɗaka. Ni ban yarda da wannan abincin naku ba. Ni kuke son ku tura lahira don ku gaje gidan nan? Ha ba Hajiya. Ai ban taɓa tunanin ba ma zaki ce haka a gidan nan ko ba haka ba. Da ka taki saurare ni. Ko kuma kun barbaɗo mantau a cikin abincin nan. In ya so in dinga manta kun biya haya ba ku biya haya ban sani ba. Asiri ko kuka barbaɗo za ku cuce Allah ya isa tsakanina da ku. Kaji ne Hajiya dama muka kawo miki fa muka ce ku zaki ce. Allah kaza. Gashi nan har da ruwa ma Hajiya. Alhamdulillah. Wa an yi a san abin duniya irin naki. Ke ɗan nan. Hajiya mai gwangwan. Hajiya mai gwangwan. Mun kawo miki ne don ki ji daɗi Hajiya. Masha Allah. Wallahi da ba in ma nake ji. Sai samu abin da na ci. Hajiya na sani Ali. Wallahi kai Allah ya muku alba. Kai. An yadda da ku ba wallahi. Haba Hajiya. Mu da muke miki kallon uwa kamar mahaifiyar mu fa haka muka dauke ki ya za mu cutar da ke. Ƙarya kuke yi mana afukai. Ko ban barbaɗe. Wallahi kuma Hajiya? Sai kun ci. Gaskiya ne. In dai har ni uwa ku ce ku ne min kallon uwa to a ci. Sai a ɗanɗana a ci. Ba ku da imanin yaran yanzu. Mutum bai ki ita fa ba a saka shi a wutar jahannama don ki samu duniya. Hajiya in muka kashe ki ba riban da muka samu. Kin san me makoman wanda ya kashe mumini? Wuta fa. Ma na son wa'azin nan naku a cire a ci sannan ban yadda. Kun haɗiye? An haɗiye Hajiya. Ƙwarai. Kai. Na gode muku. Yawa ruwa ma nan an kawo miki. Kin da mai da maganar ruwa. Kawo ruwa na roba na gora. Kun cika aikin. Ai Hajiya an kawo miki na ledan fisha wata na aka kawo miki na gora. Gaskiya ne mai gwangwan. Gwangwan yana kawo harka. Abincin da daɗi wallahi. Hajiya kenan. Wa ya dafa abincin wannan? Sai an mara mutunta. Hajiya mu bari mu koma ci. To Hajiya bari mu koma ci. A ti lafiya an kin gama ki aiko da plus din. Kwa zo dai ku ɗauki plus ɗin ku. Wallahi. Kai. Ke malama. Ban gane ba sai wani leke ke kina tafiya kina labe. Naga kin shigo mana gida ko sallama babu sai da san daki kike ce wata mara gaskiya. Haba baiwar Allah irin wannan daka mai tsawa da kika ai sai ki firgita ni. Ai kin yi kama da mai laifi da gani ma wannan kayan arowa kika yi. Dan wallahi ban yarda cewa ke likita bace ma. Duk ma abin da zaki ce ki ce saboda ni ba gurin ki nazo ba. Wai ma ina ruwan ki da ni ne. Kin ga malama, mu a nan gidan bamu da mara lafiya. Kai, wai wani hayana nake ji a gida? Gaskiya ne rasa kunya beran tanka. Ba uwa ta zo kin tare ta akan me? Ina ruwanki? Wajen ki ta zo ko kuma ke kadai ne a cikin gidan nan da dole idan mutum ya zo sai kin zauna kin jiya akai ta shigo cikin gida. To ba bakuwa ki bace bakuwa ta ce. Bana haka gidan garatse maka ki ƙara tare bakuwa idan ta shigo gidan nan. Kin gane ko? Lalle Atika. Ni kike gayawa haka. Wato ke raina jami'an tsaro ko? Allah kai mun koma bakin aiki. Wallahi in na koma bakin duty sai na yi maganin ki. Wash. Yallabiya. Kinga idan kika zo cikin gidan nan wuri na kika zo ba gurin kowa ba. Kakki kuskura ki ce wai zan zaki kalla wata mace ta tsora ta ki ko kuma ta firgita ki. Ki zo kanki tsaye waje na kika zo babu ruwanki da kowa a cikin gidan nan. Kin ga me mu je na baro aiki a asibiti mu je in duba mara lafiyar nan in koma bakin aiki na. Je to. Atika kenan. Ni ji kawai haka.
bari ranki ya daɗe ta dawo. Wallahi bar ganin muna karuwa da ke. Ta kanki za mu fara barin ma mun shigo gidan nan. Inda muka shigo gidan nan a cika ta kanki za mu fara ki kuka da kanki. Kurtuwa kawai ba 'yan sanda ba ce kurtuwa ce. Kin san 'yan gidan nan ba mutunci ne da su ba wallahi. Kinna suna miki raki musu. Yawwa. Assalamu alaikum. Sanu Hajjaju. Sanajiya. A'a zauna kake tare mata iska man zauna sosai. Zauna ma komai a tare yake. Ya karfin jiki Hajiya? Sauki da sauki. Allah ya sauke. Atika. Wannan ai ban santa ba kuwa ce. Ban santa a 'ya'yan gidan nan ba. Au, ya hakuri Hajjaju. Na ga yanda yanayin jikin naki yake ne wallahi gaba ɗaya kin yi collapse gaba ɗaya kin kasa sukuni. Shi sa na ɗauko likita wai ta zo ta duba ki dama. Atika. Ni na ɗauke ki masoyiyata? Ashe ke babban makiyata ce ban sani ba? Haɗa baki raki da wata ku zo ku haɗu ku kashe ni? In ya so ki gaje min gida saboda kawai na baki amana? Haba Hajiya. Ki fa kin san duk gidan nan babu wacce muke shiri da ita idan baki ba. Hajiya za a yi bazan jura dinga ganin ki a cikin wannan lamarin ki zo ki mutu ki. Na san bariki. Kar nake kallon ki. Kalle ni kar nake kallon ki. Atika. Kan nake kallon ki wallahi ni zaki wa barak ki dauko wata yar kitimurmura ku zo zaki min kitimurmuranci yace wani kin dauko ta duba ni me za ki ga shine kika hado baki da wata in ya so ta zo ta shanye min jini na bushe ne bunga. Hajiya kin ga da gaske nake miki wallahi wannan likita ce na dauko miki ta zo ta duba yanayin jikin naki saboda bana jin dadin ganin ki a haka duk da rashin shirin da muke wasu abubuwan da muke kin san ba wanda nake kusanci da shi irin ki Hajiya. Ke da gaske likita ce ke tsakaninki da Allah? Haba dai Hajjaji wannan likitan gaske ne mana su ne suke taimakon mutum idan baki da lafiya duk da ba su suke ba da lafiya ba lafiya ubangiji ne ke bayarwa amma da taimakon su in Allah dan suka duba kin aka dace in dai ciwon ki ba na ajali bane to in Allah da zaki warke. To shikenan. Duba ne. Yawwa duba ta likita. Hajiya bari mu gwada bugun dusiyar nake magana da shi. Sannu. Likita lafiya ko naga kina zazzara ido da wani matsalan ne? Gaskiya akwai matsala. Subhanallah matsala ne faru. Kin san da yake kin ce min kanta yana ciwo ga nauyin jiki to shine muka gwada bugun zuciyar nata muka gani so jininta ne da ya kasa. Haba dole mana Hajiya kullun ke garin kwaki tsotsa jini yake na ga ya biki yanzu kika mutu ya sanya a gidan nan. Allah ya shiru. Sha mara hankali mara tunani kin je kin ɗauko min wacce ta iya dubiya ba shakka wacce ta iya duba har ta ga me ike damuna kaza ne ike damuna anya wannan yarinyar ba da aljanu ke aiki ba ko kuma ma in ce mai ya ce ke ba gaba ɗaya ni za zuwa kawo maita ki tumurmura wacce ce ban iya ba dakata yanzu dai shawaran da zan bada guda ɗaya ce kina ji ta dinga cin wake da alayyahu kuma za a siyo mata kayan marmari ta dinga sha saboda jinin jikin nata ya dawo kamar su kankana abarba da apple da dai lemu da sauransu. A shiga a shakin ji abin arziki har da nan kayan daɗin duk za a dafo a kawo min a yi min dafe a kawo min kayan marmari har da su tufa na kai shekara 3 ban ci tufa ba yan nan. Hajiya shekara 3 kuma Hajiya duk kuɗin ki yanzu ba za ki iya siyo ɗan kayan marmari ku rinƙa yanzu wani bayanin da kika yi duk ba ƙarya yake ba dafo min zaki ba. To Hajiya gaskiya ne za ki ga ko a taimako. A kiga taimako bai san kan tsiya ba. Likita yaushe zan jira a kawo min kayan dafa-dafan? Kuɗinki ne za su yi kuka. Tara ki nake yi Atika, Allahu wallazi. Kar nake kallon ki. Dai za ta kawo ta yake ta murmura. Ba haɗo baki. Kafin ki kashe ni na sare ki. Likita kin san me yasa na kai ki daki na kika zauna kika cika cikin ki tukunna? Yawwa.
yanzu dai kin ga kin je kin duba Hajiya ba ta da lafiya. Yawwa. Yanzu maganin Hajiya idan maganin 5,000 ne kice 10,000 ne. Idan 10,000 ne kice 20,000 saboda abin take min wallahi sai na fanshi. Yawa ke ko wannan a cuta ne. Yanzu ai abin 10,000 mu ce 20,000, 5,000 mu ce 10,000. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ni zaki dauka jahila da kikiya ban san me nake yi ba? To an gaya miki Hajiyan ita ba macuciya bace. Duk cutar da ta min wallahi sai na fashi akan kudin ta. Ni dai ga abin da nace miki idan kuma so kike dan janyo ki ne ki ci arzikin nan ba kya so to wallahi shike nan bazan ƙara kiran ki ba daga yau in kika fita gidan nan kin daina shigowa kenan. A'a me yayi zafi? Ke ba kika ce ai abin nan kuma na wannan kin ga shikenan kawai sai ai abin da ya kamata. Yawa. Ai na yi tunanin kin ci taliyan karshe ne dan wallahi da daga yau kenan. Ba dawowa. Ke wannan abinci da kika mun mai daɗi haka yaushe za a yi a ce kuma shikenan kuma daga yau kuma shikenan. Abin da kike so ai haka za a yi tunda dai kin ga komai abin nan naki ne. A'a ashe baki ci taliyan karshe ba. Za ki dinga zuwa gida. Ina girki naki mai daɗi. Da kin ci taliyan karshe. Ba ke ba dawowa gida yanzu. Ina matan ne suke? Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi. Ina kuke ku taso! Barayin banza, ku fito barayin banza. Ina sauran matan suke? Atika, mu ne barayin naki yau kuma a cikin gidan nan? Ban gane yayi ne ba. Kudin Hajiya aka sace, duka shiga wanga aka je aka bincike filo na aka kwashe kudin Hajiya. Kudin Hajiya! Kudin Hajiya fa kika ce Atika? To wallahi watan ki komawa kurkuku ya kama don dole Hajiya sai ta azabtar da ke akan kuɗin nan wallahi ba za ta jura ba. Atika Allah ya ji kanki. Da alamu ke kika yi wannan satan. Ina nan biyar biyan take? Anya ma ba ita ce barauniya ba dama ta saba. Ina take? Kuma fa za ta aikata ita ma da kike gani dan ba kan gadon ne. Dan an sace kuɗin Hajiya shine da ki zo kina mana wannan hauragin haukan a cikin gida? Ni ina ce ma mutuwa ma aka kika zo kina mana wannan haukan. Gaskiya ne a firuwa. Haka ne a firuwa. Za ku ki gane dan an sace kuɗin Hajiya. Ku fito mata da kuɗin ta mu da. Kuke juya mun baya magana nake ku juyo. Wallahi idan ba ku fito da kuɗin Hajiya ba kowace sai na shiga ɗakin ta na caje kaf. Sannan idan ban gani a ɗakin ku ba kowace sai na caje jikinta dan babu abin da ya dame ni. Wallahi sai ku fito da shi. Atika, ni har ni kike cewa zaki caje jikina? Ya din banza baran caje ki ba wace take? Ya din banza. Duk sai mun je kurkuku a gidan nan. Sannan fito da ka ta tukuna malama wai lafiya kun bi kun ishi mutane da hayaniya kun hana mutane bacci kan ku ɗaya kuwa? To ga su ogin nan. Yan sai su gutu ya kace wannan? Dan Allah da ka ta kurtuwa kike ko kuma wane ne? Kudin Hajiya aka sace a gidan nan kuma kin san dole sai kudin nan ya fito kafin hankalin kowa ya zauna. Kudin Hajiya aka sace. Kwarai kuwa. Au, biya raki ke ko dai wannan ce barau ne kudin. Anya wannan ba ita ta saci kudin nan ba ki ga fa munafuka daga cewa an saci kudi ki ga yadda ta yi simsim. Ni dama wannan isan dan ban yarda da ita ba wallahi. Wallahi ku san bari in fara zuwa an caje ta. Ku san yanda ku bar nan yau. Ke Atika ki daina sawa da ni fa. Ta dawo. Ki daina sawa da ni fa. Ashe dawa ki kai na tsamman ke kika dauke. Yanzu ku dakata. Kowace ta koma ɗakin ta domin bincike ya dawo hannunmu. Mu za mu fara bincike. Kowace daga cikin ku dukkan ku sai an bincike su. Har da ke kanki ba kyale ki za'i ba. Sosai ma ku ranki ya dade Atika ba abin yarda ba ce wallahi abin yanzu haka kudin yana wajen ta mata ce ke Atika sai na faɗa kin san ba tsoron ki nake wallahi kudin yana wajen ki. Mu dai an ga kuma mu ba barayi bane ba ma sata. Dai yan gongon. To marasa sana'a yan zaman banza ana magana kun yi kace kun yi shiru kuna tsaye kuna jinta. Kowa yayi magana munafukan banza munafukan. Allah ya ji kan musulma kun ga tafiyan mu. Ki dawo. Allah ya ji kan waye zai dawo. Ba cajel ba. Dan dinga ratse ma wayaya ne haufa mana. Gaskiya? An zo an saci kuɗi za a je a ji daɗi. To ba samu dama ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Shafa. Nan da zuwa. Ina kwana? Lafiya lau. Na gajiya. Lafiya lau. Yaya jiki? Da sauki. Allah ya ƙara sauki. Alhamdulillah. Na gode Allah da sauki. Yawa. Shafa. Na'am. Tunda na ganki da rana tsakan nan. Na san ke ba fa a ganin ki a banza kuma ba ki jiwar banza. La'ajiya ba komai. Ha? Kawai na shigo gaishe ki ne. Kin san shi fa ke fa tauraruwa ce fa.
da rana tsaka aka yanke to akwai matsala. Ga yawon me yake faruwa? Kya ce wani ba komai? Ka kire nan hankali. Hajiya fa da baki da lafiya ne, he gidan ya dan yi shuru shine ce to bari in shigo in duba ki. Ke? Ka kire nan mun hankali. Me yake faruwa? To, na ji Hajiya zan gaya miki. Amma Hajiya idan zan gaya miki ki shiru da bakin ki. Ba ni so ki gaya kowa ni na gaya miki. Kin taba ji an faɗi magana na je na ce ga wanda ya gaya min? Ai sai dai ko in fito in yi bambani. Wai yau Hajiya muna cikin gidan na har an shiga ɗakin Atika an mata sata. Allah. Kai jama'a wannan gida da gidan daɗi. Ita ba aiki ya biyo ta kanta kenan. Wai fa Hajiya ina ji tana ce kuɗin da aka sata naki ne. Eh? Kuɗi na? Na ba ta amana gidan nawa? Sai ta ce kuɗi na aka sace a rasa kuɗi. Hajjaji ikon Allah, idan dai aka ji kiranki to matsala ce ta taso. Ke ba kya neman mu ma, sai tarin dukiya, amma ke kadai kike ci Hajjaju. Ke dai Hajiya Ummi dan Allah ki bar zancen nan. Ki bar zancen nan ki saurare ni, ki ji abin da zan faɗa miki kuma abin da yasa na kira ki. Ai ke tawa ce ai. 5 and 6 ne fa ni da ki. Kafa ta kafarki. To Allah ya sa. Domin ni Hajjaji gaskiya na gaji da jin wannan tatsuniyar ta. Wai me ya same ki ne? Na ga duk kin yi duhu kin rame. Hajiya Ummi ai kun kwana biyu baki zo ba. Kun kwana baki zo kin ganni ba. Ai jinya na sha kaman zan yi kaman ba zan ba. Subhanallah. Amma dai Allah ya taimake ni dai na tashi. Allah ya bani lafiya alhamdulillah. Allah ya ƙara lafiya. Sai dai wata masifa da bala'i da yake damuna na cikin gidan nan. Ga masifa ga bala'i na cikin gidan nan. Ke rayuwata tana cikin barazana. To ai maganin ki kenan Hajjaju. Ga tarin dukiya, ke ba kowa ba, ba wasu ƴan uwa ba, sai tara jama'a. To yanzu in kika mutu ai sai dai a bawa baitul mali. Tunda ke biki ci ba mu biki ba mu mun ci ba. Ai ina cikin masifa. Haka kurin ina zaman zamana na ɗauko wata bakar daga alewar ɗinya da ba ta ɗaki a cikin gidan nan. Wata tsohuwar mara mutunci ce, tsohuwar dillaliya ga ta ba ta da mutunci kuma ba ta da imani. Na yi ta tattara ta bar mu gidana ta sai barazana take min da rayuwata. Na rasa inda zan yi da ita. Wannan wace mata ce haka nan? To me yasa ba za ki kira ta ba ki ba ta kuɗin hayarta in ya so ki auna mata kayanta ta bar miki gida sai ka ce dole? Na rantse da Allah na tafi can sama ma idan irin tribunal din nan na je ashe tana ɗaurin gindima a can kuɗi take raba. Iko kuɗi abin ba zan iya raba kuɗin take raba ba. To yanzu Hajjaju ke me kike so a yi? Yawwa shi yasa da kira ki saboda na san cewa kwakwalwarki ta fita waje kin fi ni sanin komai kuma kin san kurkurkur taimako na zaki ki fitar da ni daga cikin wannan bala'in da na tsinci kaina a ciki. Son kuɗi na ne ya jawo min. Wannan tsohuwar dillaliya ta bi ta addabe ni. Ai maganin zoman bana karan bana ba ni nan da kwana 2 zan je in yi nazari. Zan gaya miki yadda za a yi da ita ko a waya zan kira ki. An gama insha Allah. Ai ba za ta gagara ba. Insha Allah. Ai mun san maganin irin wa'annan yan iska. Ba matsala. To gashi kuma ba ni da kashi a jikina sai in baki ko na mota. Ba komai bari in tashi. To Hajiya ba komai. To Allah ya sada mu da alkhairi. Amin ki ga da gida. To, ranki ya daɗe. Muna jin ki menene mafita? Hajiya ki kwantar da hankalinki. Kamar kin yi bako ya mutu. Daman na buɗe fayil a kanta. Alhamdulillah. Ai wannan ke ce jajirtacciyar jami'a wanda ya kamata ma a sa wa suna Singam. Ai in gaya miki Larai, ba abin da ba zan iya yi ba akan Hajiya. Saboda yawan kyaututtukanta a gare mu da kuma yawan alkhairanta. Na san za ki yi in dai akan batun Hajiya ne, komai ma za ki. Hajiya, kin ji ko? Yanzu me abin yi? Menene za mu tunkara a nan gaba akan wannan matan, domin na san akwai wani shirin da take domin wannan matan da kike gani ba karamar shi'uma ba ce. Ai Hajiya karki damu, ai duk shirinta
a bayan hukuma yake. Haka ne. Saboda duk doka da oda a hannunmu take. Gaskiya, wannan gaskiya ne, domin duk mutumin da ya shiga komarku wallahi sai ya gaya mutanen garinsu, ke hanna wasu garuruwan ma sai ya gaya musu. Ku wasa ne? To, Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu ci nasara akan wannan abu. Amin. Amin sun mamin hajiya. To ni zan zo in koma. Za ki ji ni a waya insha Allah. Ba kya koma ba, jirawo ni. Aya haka hajiya? Ba komai. Yawwa. Ai hajiya mutumin kirki ce. Akwai kyautata wa jama'a. Kin ga tun kafin abin yayi kenan. Ina ga Allah ya sa hajiya ta cimma burinta. Ai wannan sai inda Allah ya tsayar kawai. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wannan. Ke hau mashin. Hajiya. Ke ba kya gajiya? Ba. Na gode. Duk wannan ni kadai? Babu yawa. Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara buɗi. Ya ƙara wadatarwa. Mu kuma muna karɓa. Sai kin ji ni a waya insha Allah. To shikenan. Na gode. Yawwa. Insha Allah. Yawwa. Allah ƙara ƙwazo. Gaskiya. Hajiya? Na'am. Wannan jami'ar jajirtacciya ce. Su ne fa wanda ake kira shiga ba biya, fita da Allah ya isa. Tabbas su ne. Kin ga. Na'am. Na'am. Shiga daga ciki domin waɗannan 'ya'yan kuyan nan da suke gidan nan banda sace-sace da gulma ba abin da suka dire a gidan nan. Yanzu haka sai ki ji wata tana nan a makale tana jin abin nan. Mu shiga munafakai. Ni fa tunanin da nake bidiyon nan idan muka sake shi ba karamin trending zai yi ba. Kwarai da gaske ni ma ina ji a jikina hakan. Wallahi ni ma hakan nake ji a jikina. Kamar ɗaukaka ta zo mana. Gaskiya muna ji. Wallahi. Su TikTokers manya. Ana nan ana ta kan kirkiro idean da za a daura kenan. Ke kuma munafuka. Me ya kawo ki nan gurin? Ko gulma da sa ido da tsugudidin ne ya kawo ki? Kin ga mai kyau ba wannan ba. Ni so ma nake in fada wannan clip ɗinku na TikTok ɗin ni ma dan hasko ni a gani. Wa ni rufa min asiri. Mu dai ki ban mu da muke so mu zama jarumai tun da ɗaukaka Allah ya kawo ta ki ban mu dai mu zauna ki kuma ki zauna a munafurcin ki da sa idan ki da kika saba yi. Ki dalla da can wa ma zai kalle ki. Kyan ma kike da shi? Ai da ba hakan ba da ba za ki ce za ki zo ki shigo cikin click ɗin mu ki abin da muke yi ba. Ke ma kin san in kyan ni dai na fi ki wallahi kalla. Kyan dan maciji ba? Wani kyau kike da shi? Dalla kin ga malama, ki wuce ki tafi ki ba mu guri. Magana muke mai muhimmanci a gurin nan. Bara an gaya miki kar ki bari abin nan ya wuce mana kanmu. Ki wuce ki tafi yanki ko ba haka ba kawai. Da Allah wuce ki tafi ki ba mu guri. Ki wuce ki tafi ki ba mu guri dan na san abin da ya kawo ki. Na ji wuce magulmaciya kawai. Mutanen gidan nan gulma ko wace yarinya. Kin san Allah ba abin da ya kawo ta gurin nan sai gulma da munafurci. Ni fa abin da ake min a gidan nan ya fara isa ta sun sa min ido. Kuma wallahi ni dai na zama musu ciwon ido nan gani nan bari. Kin ga ki bari ma karasa maganan kawai. Yawwa yar gari. Wallahi dama kin san Allah so nake ni kira ki a waya yau din nan. Yaya a ciki da zancen mu? Ai kin sani da cika alƙawari. Jiya kwana nayi ina nazari. Ban yi bacci ba. Sai da na samu mafita. To alhamdulillah. Allah mun gode maka. Kin dai samu mafitar deko. To yanzu ya za ta ina za ta ina za a sauka. Ya za mu kwantar da hankalinki. Hanya ce mai sauki. Mafita mai sauki game da bawa dukiyarki kariya. Wani zancen wani kare dukiya wani waye ki gaya min magana sai faman jan zancen kina ta faman jan kafa ne ki gaya min menene ma. Hajiya kenan. Haka kawai zan gaya miki. In kwana ban yi bacci ba kwakwalwa ta na aiki ciwon kai ma nake yi sannan in gaya miki ba fitar ba tare da dan wani hasayi ba. Haba Hajiya. Haba ummi. Yanzu kina matsayin kawata ma sai kin wannan abin sai na baki wani hasibi. To kwantar da hankalinki. Mu shiga ciki. Ina nan na dafa abinci yanzu na sauke shi rigijib yan mai raba ki ciki koshi ki min zance kawai. Haba Hajiya. Ke da na sanki. Abincin naki babu kifi a ciki ma bare nama. Haka nan ke ma kike cin sa kandas. Ko isasshen mai baki sawa a ciki
saboda tsaba kankamo ke da kanki da wuya ke haɗe wannan abincin ki ce mun wani abinci kamar yunwa ta kawo. Ba ke ku ummi me haka ne? Wani irin cin mutunci ne wannan ummi? Kawai daga sa ki ga abin zance sai ki hau cin mutunci ba na cin ki ba na cin nama. Yaran nan duk suna ji ki mun wannan cin mutunci? To ai gaskiya na faɗa. Ai halin ki na sani saboda tsaba kankamo. To yanzu me yake so in baki? 10,000 zaki bani. 10,000. Ba ke ku ummi dan Allah dan annabi irin 10,000. Fashi kika fara? Ko kin fara yawo da AK47 ne a jakanki da zaki sha 10,000? Kawai da kin min asirin da 10,000 in baki. Wallahi da ki isa ba. In ba ki 3,000 ba shikenan. To biki shirya jin zance ba ko kin ga tashi na. Haba ki kuwa. Haba ummi. Haba ummi me yasa zaki mi irin wannan yankan kaunan ne? Hajiya. To ai na ga mammakon ki yayi yawa ne. To ba ni 5,000. Shikenan? 5? Eh. Ba ni 5,000. Ummi ban da kyau ban da daɗi ba. Na shi haba wannan irin mammako haka. Karka ce dai ko kuɗin ga su nan. Yanzu dai fa kudaden ma zaune su kike. Hajju. Ba zan zaune su ba. Wayannan duk tsinan nune a gidan nan beraye ne. Alƙur'an beraye ne da lalita nake kwana a jikina. To kirgo ni ne ayan banza an tawo daga Tafa an tawo daga Lagos an tawo daga Allah dai isa gayyatsi da take gidan nan. Kin banda addu'a ni ba sun dane ni sun yanka ni ba. Allah ya kiyaye. Amin. Kirgo. Yawwa ba ni yawwa to ko kefa haba irin wannan mamako haba Hajiya. Sai ki ga mun ina jin haba. Wallahi in ki ga ba daidai da sai ni miki rashin mutunci. Bar ganin ke kawata ce. Hajjaji kenan. Ƙawata ya kike a gida? Lafiya lau alhamdulillah. Kwana biyu ina ta ca zan shigo mu gaggaisa mu dan tattauna kuma shiru ban samu na shigo ba wallahi. Wallahi kwana biyu na ji ki shiru. Kin buya. Wallahi ƙawata ina cikin matsala ne. To wata irin matsala ke ko kike ciki ƙawata? Wallahi ko gidan nan da nake zaune wallahi an dan samu damuwa kwana biyu ma dai suka bani in kai miki ƙarshen dai magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ce nake so dai gidan nan inda yanda za a yi da Allah ki mun hanya a bani daki a cikin gidan nan. Kin san ko gidan nan da kike so ki zauna a ciki akwai matsala. To matsala kuma? Tabbas akwai matsala. Ce irin matsala? Ai nake gaya miki banda rikici a cikin gidan nan da faɗace-faɗace da sace-sace da tashin hankali kullun yau gobe. Ke be gidan Hajjaji in gaya miki ko ban ɗaki zaki shiga sai kin tambaye ta dan rufe ban ɗakin ta take da kwaɗo sai zaka shiga ta buɗe maka in zaka fita ta rufe kuma in gaya miki ma da ita take ba da ɗaki a cikin gidan nan. Kin dinga wahala kafin ta baki ɗaki ba za ki same shi ba. To ya zan yi ƙawata ni ku gani nake kamar na samu mafita da na zo nan wurin kamar matsala ta ya ƙare. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ai wannan gidan in gaya miki sai mu ma addu'a miki Allah ya hore mana namu mu ƙara gaba. Ba za mu iya da wannan masifa da dauke da tashin hankali ba. Ke ko ba da ki ake ba yanzu zaki ga dan sanda yanzu zaki ga kanjuma duka dai haka ake ciki a gidan. Ki ce hada ma'aikata. Aha. Kuma kike so da gani. Tuni ƙawata yanzu ya zan yi. Dan Allah ba wani yanda kike ganin za a yi wallahi ina cikin matsala kwana biyu ya rage min a wancan gida. To magana dai ta gaskiya in dai wannan gidan ne rikicin shi yayi yawa da tashin hankalinsa. Ba za ki iya zama a wannan gidan ba. Ko ba da ke ake ba a dinga daga miki hankali ma ya ishe ki. To ina gurin zama? Hajiyan nan gidan? Tabbas. Tabbas haka take ga kin ganta dai Hajiya ai. Ina ganta da na shigo kin gani. Kin gani? A'a, ke oriyar katako. Ajiya nawa. Sai ka sama ban wani za ta sa. Wallahi ta. Ale da Allah ya kai baka gabas yamma kudu arewa ajiya. Ni oriyar katako. Ya ji dadi ganin ka nan wuri ajiya. Me ke faruwa ne? Haji kin zo da kin yi shiru lafiya.
In ji yan garin suna shehu kuka. Wallahi kai ya. Hajiya ko dai kai zaman Lagos. Din da ta faɗa ta Lagos da ta alama rago ina dan tsintsin. Ya ga alama. Hajiya, wannan dan dai yaya naka ba su son biya na kudin kiso. Ba jali ba komi. Sinannu ne ka sine musu kuma. Kai wayannan yaya. Ka sine musu. Wayannan yara. Allah ya tsine musu albarka. Allah sine musu amin. Allah ta sine. Amin. Kai. Hajiya, yanzu na yanke shawara zai fara kasa tebur ne ina yi wani sana'a kuma di. Tebur? Wace irin sana'a kuma zaki? Wuri katako. Ko robobi ko su kayan danye shinkafa ne siyo. Robobi ko? Da kayan yaraba da injin barkaɗe ki cikan kunne ko? Yawa! In ya so ki hana ni baccin gari yawa ya ki kunna min injin barkaɗe ko wuri katako. Ajiya. Kin ga dakata mu tsaya dai a robobin da shinkafa su waye na yadda amma banda injin malkaɗi. Ya gode maka. Wannan magana wanda ka fadi dole ne zai baka 2PC. Dole ne ajiya ga 1000. Ajiya ka sai siya more rayuwa. Ba ki isa ba ina ganin kuɗin turmus a hannunki zaki ɗaura 1000 ki bani. Me haka? Ban 5,000 cas. Wallahi 3,000 ne sai baka. 3,000. Dauka 3. Kai ajiya. Gasi. Amore rayuwa. Ajiya ta ko da gode ki dare musu kitso. Ƴan mage ne. Wallahi ba su da mutunci. Yanzu kawai zan je zan samu tebu na saka si a waje na wuri kuma dinga dafa shinkafa. Kaga biyu kenan. Mona. Zake da Allah dakata. Ba shakka ni na kirena wa hankali wato 115 kenan. Mona. A ƙarya kike wallahi. Trained by Bata. Yes, of course. Kin san dai na English din nan. Yawwa. Zaki ma rashin mutunci wato 115 kenan nan 1,500 nan 1,500? Wallahi. Ya ƙaro kuɗi. To zai sa tebu kawai na fasa shinkafa. Yayi. Amma kala tare da wani yana ma bakin siki ba ka sani. Amma ni ban nake biki bakin cikin bari ko? Kai asada ne kawai. Asada? Me asada kuma? Yaran ku ne asada? Asada iri danwan bakin siki haka. Ke ori ya katako? In ban ci uban koduduwa ba Allah ya tsina. To yayi efimile dala. Olo shi buruku. Ko ba haka bane? Mi aje ka zaga? Zagi ne olo shi buruku? Mona zagi ne mona. Ba ori ya katako. Ai ban sani ba ya hakuri. Sai ka sa aja na. Kwarai kuwa. Allah za akwai ragowa abun sika zubo musu. Ai baki isa ba kuma. Kai, su waye wa'annan nake gani a nan? Layin me aka min haka a nan wajen? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za su kashe ni. Duba da shi nan wajen a wannan jarababban sanyin ku zo ku yi ta sintirin shiga ban daki. Ku je ku ci rubabban abinci ba kiba yake sa ku ba komai jibe ku. Dalla ku sauka. Ke sauka. Ke sauka. Ku sauka. Zan ci miki mutunci ki. Ko sauka. Allah zai kawo ki. Sauka. Zaki zo kofar mu zaki ga rashin mutunci. Na ke din na fi ku tashanci da rashin hankali kisa nai na baba gidanmu. Ke dalla ku min shiru. Wai wace ce ma abin ɗakin na ji wani hamamun wari ya dame ni a cikin ɗakin wallahi ba ku da imani. A sanyin da ku wanda ya fasa cewa da mamman wari ya si kuma kutumu buru ba. Dole na ji warin ya bambanta ashe su ne. Ai ta ce rubabban abinci ana kwasawa ciki ba dole wari yake bambanta ba. Ka zage malam ka ci kuɗinka shine. Kuna zai siko? Cikin gida na ko wanda yake da sana'a bayani? Na gode maka, da albarka. Yo da kike da sana'a ma iya ci kike a cikin ki? Ka burge ni da kafa da wannan ba kaman sine ne wanda iyayensu suka sine. Ba komai ƙarya kike kice iyayen ba kaman wanda ya zaman kansu yake zaman kansu ba mujin aure. Dukan mu kenan. Ai wannan dukan mu da mu take. Tsofaffin munafukai da mu. Kaga sege a gidan kuma kutumu ba waye na zage wannan. Ba kai kai na zaga ba. Na ga rigimar gaske za a yi a gidan nan bari in rufe kofa ka amin sata. Wane ne barawo? Ku ne. Wane ne ba ku ba ku ne ba. Kuna kallo ko ne mata da tana ce. Ban me za su iya duka nan ba wace nake kallon mace ko akwai wata ta iya duka ne a cikin ku tsofaffin mu na. Ba ta sana'an komai ita sai cin mutunci. Siyasi ne musu kuma ba. Akwai bambanci da wanda baban siyasi ne mushi da wanda ba. Ba komai. Ko ka ce me bakin iyaye kai. Na dama kana sanye kai in ya mura da ba mu ruwan kai. Akwai wanda yana gani ina siga ka wannan sine ne mata. Kai ka fara sai mu kese.
mun buru ka biyo si ke ku siga ku si ubansi mana ranar ne ma ya zage ka wallahi na tattaka ka ba si rabu da ni in ci ke na kake ni kisa ne na baro can daga garin ku da na hallaka ku gaba ɗaya ke gaba ɗaya ke na fiki da tun kwakwalwa ɗan tasha ce da kike gani na tasha ce ke me sa wiwi a bayi na sha wiwi ne ke me sa wiwi a bayi wiwi ne bara wa da dai la ku ce ku tafi ku ba na kura ku tsaya ta ƙara zuwa ta shiga